Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mu ta Inganci TV. A yau dai mun kawo muku labaran abubuwan da suka faru a Kannywood a makon da ya gabata. Amma idan wannan ne karin ku na farko a wannan tasha ta mu, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar karrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Inganci TV. Babban labarin da ya fi kawo cece-kuce a makon da ya gabata dai dangane da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood shine labarin jarumi Abdallah Hamdas, wanda ya fito ya maganganu a gidan Hisba bayan gayyatar da hukumar Hisba ta yi wa jarumai da mawaka da masu shirya fina-finai na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Idan za ku iya tunawa dai, a maganganun da fitaccen mawaki kuma jarumin da masana'antar shirya fina-finan Hausa ya yi a hukumar Hisba, ya ce da dama daga cikin wayanda suke jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa suna promoting ɗin abubuwa guda uku ne. Na farko, ya ce wasu daga cikinsu suna promoting ɗin karuwanci, sannan wasu suna promoting na kawalcin mata, yayin da wasu kuma suke promoting ɗin ɗaukaka. Sai dai tun bayan wannan batun nashi dai, jarumai daga cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa suka fito suke ta bayyana ra'ayoyinsu dangane da maganganun nasu. Da dama dai daga cikinsu suna ganin kamar jarumin ya musu kasafi ne gami da sharri. Wasu sun fito suna ta maganganu kan cewa yana kokarin bata musu suna, wanda ba haka halinsu yake ba. Duk da a maganganunsa a gidan Hisba, jarumin bai fito ya ce dukan jaruman Kannywood mutanen banza bane, inda ya ce mafi yawansu. Amma duk da hakan dai wasu sun fito suna ta cece-kuce dangane da maganganun nasu. Wani mai shirya fina-finan Hausa mai suna Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da suna Alhaji Sheshe, ya fito ya ce ko Abdallah Hamdas ya fito ya janye kalamansa da ya yi a gidan Hisba, sannan ya bada hakuri ko kuma ya maka sa a gaban kotu. Bayan wannan batu dai, wannan mai shirya fina-finan Hausa ya shigar da karar Abdallah Hamdas, sannan Abdallah Hamdas ya ce masa zai amsa gayyatar kotu insha Allah. Sai dai yana kan bakansa ba zai fito ya bada hakuri ba, saboda maganar da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Idan za ku iya tunawa dai, tun kafin jarumi Abdallah Hamdas ya fito yi wannan maganganu a lokutan baya, wasu da dama sun fito sun yi irin wayannan maganganun akan yan Kannywood. Idan za ku iya tunawa, ko da fitaccen mawaki wanda aka fi sani da suna Naziru Sarkin Waka a lokacin baya ya fito ya yi bayani inda yake sukar yan Kannywood da kuma yake zargin su da cewa ba a saka wasu matan ma a fina-finai sai sun ba da kansu an yi amfani da su. Madadin a biya wasu matan kuɗaɗen ayyukan da suka yi a fina-finai, sai dai su suke biya a saka su a fina-finai, sannan wasu kuma suna ba da kansu a yi amfani da su domin a saka su a fim. Sai dai a wancan lokacin shi ma Sarkin Waka ya jawo cece-kuce dangane da wannan maganganu nasa. Sai dai shi a wancan lokacin ba a ce ya fito ya ba da haƙuri sannan ya janye kalamansa ba. A wani bidiyo da Hamdas ya fito ya yi bayani, ya ce ana masa barazana da raba shi da sana'ar shirya fina-finan Hausa da yake. Ya ce jarrabawa ce ta same shi yasa ya shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano saboda ya rasa jarin sana'arsa. A baya dai ya ce yana sai da shaddoji da yadika, sai dai saboda jarrabawar rayuwa da ta riske shi, hakan yasa ya bar kasuwancin, inda ya shigo harkar shirya fina-finan Hausa ta dalilin jarumi Musa mai sana'a ya taimake shi ya kawo shi masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Wasu daga cikin jaruman dai suna ganin kamar Abdallah Hamdas ya haka ne saboda ya samu ɗaukaka a wannan lokacin, sai dai shi ya ce saboda Allah ya yi wannan abu, saboda tsoron Allah ya yi wannan abu, kasancewar shugaban hukumar Hisba Malam Aminu Daurawa ya ce masa ya ci tsoron Allah a cikin bayanin da zai yi, hakan ta sa ya tsage gaskiya. Kuma ya ƙara da cewa ko da a gurin taron ba shi kaɗai ba ne jarumin da ya halarci wannan taro, sai dai a lokacin da aka zo kan batun jawabi ba wanda ya tashi ya yi magana, sai aka wakilta shi domin ya yi magana. Shi kuma ganin cewa an wakilta shi kuma an ce ji tsoron Allah ya fi gaskiya, hakan ta sa ya fito yi wannan maganganu. Sai dai tun bayan wannan lokaci jarumai da dama suke ta bayyana ra'ayoyinsu, inda ko da tsohon jarumi Tanimu Akawu ya ce za ka ga yarinya karama ta shigo harkar fina-finai bayan su sun jima suna wannan harka amma ba su samu abin da ta samu ba, to wace me take? Hakan ya sa dai zargi yake ta ƙara shiga kan cewa da dama daga cikin matan da suke harkar fina-finan Hausa ba mutanen arziki ba ne. Sai kuma batun dakatarwar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi wa fitaccen jarumi kuma mawaki shi ma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Sahir Abdul, wanda aka fi sani da suna Malam Ali na kwana 90, bayan bayyana wani bidiyonsa. A cikin bidiyon da an ci sai yana wasu maganganu da basu kamata ba, wanda hakan ta sa hukumar tace fina-finai ta ce an kawo mata korafe-korafe, wannan dalilin ya sa ta dakatar da shi na tsawon shekara 2 ba tare da an nuna shi a cikin fina-finan Hausa ba. Hukumar tace fina-finai ta ce bayan ta samu Malam Ali da wannan laifi, ta tuntuɓe shi sannan ta gayyato shi ofishinta domin ya zo ya bada bahasi
ko kuma dalilin da ya sa yi wannan bidiyon, sai dai ya ki amsa wannan gayyata, inda bayan an dakatar da shi ya yi jawabi da ce a lokacin da hukumar tace fina-finai ta gayyace shi yana gadon asibiti ma ba shi da lafiya, hakan ta sa bai samu damar amsa gayyatar ba, sai dai daga baya ya samu labarin cewa an dakatar da shi, sai dai ya sha alwashin cewa ba zai goge wannan bidiyon ba, inda daga ƙarshe wani bidiyo inda yake roƙon mai girma gwamna da zai kawo masa 'ya'yansa guda 2 saboda a yanzu shi ba shi da sana'ar da zai yi domin ya rike iyalin nasa. Jarumi Ali Nuhu na fuskantar suka kan taya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna murnar samun nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Idan za ku iya tunawa dai ko a lokacin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta sanar da cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara a zama gwamnan jihar Kano, Jarumi Lawan Ahmad ya taya shi murna. Sai dai a wancan lokacin Jarumi Lawan Ahmad ya fuskanci suka daga mutane da dama, inda wasu suka ce ma sun daina kallon fina-finansa. Hakan ta sa daga baya ya goge wannan postin din da ya yi na taya murna. Sai dai a wannan karin shi ma Jarumi Ali Nuhu ya fito ya taya Nasiru Yusuf Gawuna murnar samun nasara a kotun ɗaukar ƙara. Don bayan wannan murna da ya taya shi dai, Jarumi Ali Nuhu yake ta fuskantar comments na maganganu marasa daɗi daga mabiya shafinsa na sada zumunta. Mutane ne suna ta bayyana ra'ayoyinsu, wanda wasu ke kiransa da ɗan maula, wasu kuma suke ta maganganu dai na rashin da'a gare shi. Fitaccen jarumi mai lokaci Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da suna Abale ko kuma Dadi Hikima. Dadi Hikima dai yana ɗaya daga cikin jaruman da suka angwance a cikin shekarar 2023 da muke ciki. Kimanin kwanaki 3 kenan da Allah ya azurta shi da samun karuwar haihuwa ta ɗa namiji. Muna addu'ar Allah ya sanya wa rayuwar yaron albarka, Allah ya raya shi bisa farkin koyarwa fiyayyen halitta. Jarumar shiri mai dogon zango na Izzarsu, wato Minal Ahmad, wadda aka fi sani da suna Nana, ta sai dalleliyar mota ƙirar kamfanin Mercedes. Mota ce ta miliyoyin kuɗi. Tun bayan bayyana hotuna da bidiyon wannan mota da ta yi a kafafen sada zumunta, jarumar take ta samun comment daga mutane da suke following ɗinta. Wasu dai suna mata ana sanya alkhairi ne, yayin da wasu suke ta furta albarkacin bakinsu dangane da maganganun da ake yi akan jarumai na masana'antar shirya fina-finan Hausa Kannywood, musamman mata. Kasancewar ta sayi motar a daidai kadamin da ake shekuce akan 'yan Kannywood dangane da maganganun da Jarumi Abdallah ta yi. Da dama daga cikin mutane suna ta bayyana ra'ayinsu ne kan yadda jarumai mata suke samun ɗaukaka da kuma kuɗi a ɗan ƙanƙanin lokaci a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa Kannywood, yayin da su kuma za su ke shafa shekaru, kai wasu su ma har su gama yayinsu a masana'antar ba tare da sun tara wani abin duniya ba. Wannan dalilin ne ke sa kullum zargi yake ƙara shiga zukatan masu bibiyar harkokin fina-finai da ma sauran al'ummar gari. Shin su matayen aina suke samun kuɗi da suke zuwa suke siyan motoci suke tafiya ƙasashen waje? Mun gode da kallon wannan bidiyo namu, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar rawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.